Ke? Iye na yi, aye iye na yi, aye iye na yi dan kwali kai dan kwali ga waƙar dan kwali. To albishirin kuma soya na duniya gabaki daya. Yau ma Allah ga ya dawo da ni. To kada ku manta, ni idan kuka gani na zo shela to abu ne na alkhairi, abu ne mai mahimmanci dan ni bana shigowa TikTok a banza. Wallahi tallahi ni kuma bana kwaina sai da zakara. To ga wani fim sabo ya fito, billahi la ilaha illa huwa, yana hanya shi ma ana nan an shirya shi, gagarumi ne, wata sunansa daga TikTok web series, shi ma series ne, za a dinga dora shi duk sati. Yau ba zan gaya muku ranar da za a fara dora ba, amma talla na nan tahowa sabo shi ma. Saboda haka daga TikTok ya ɗebi jarumai, ya kunshi abubuwa na al'ajabi, ya kunshi abubuwan da yake faruwa a TikTok. Yana nan za a yi muku dalla gwatsan manya. Saboda haka shi ma sunan YouTube ɗin daga TikTok Hausa TV. Daga TikTok Hausa TV yana nan a ciki, za mu dinga dora wannan daga TikTok. Kada ku manta, daga TikTok bas ga daga TikTok ɗin nan, wash as chakas chas